ya isarwa gani da nuna ya kamun lamani wage ya fada matayi batulawar wayewa. Salamu alaikum mulwara, salamu alaikum mai isarwa, salatu alaihi sirri daya gayin alhaƙi da kulliya wa alsabi shirya a yin marasan ku ne tutiya ya baba imama lalani da ɗanka gaban ka gyaran hali da sirrin mama na tozali ku ne kuka bani na yantuwa sai ya dana wa maulai mamu tijjaniya sharifi mai tsatsan gaskiya da barhama gamsu sirri daya a tiku na san ka sirrin hawa ya baba baba ibrahima kalefa yau bane sallama ƙaran sirri kayan sama dan san ku da mai shiga da shigarwa. Salamu alaikum mulwara sayyadata, salamu alaikum mai sarwa. Na je sun bani aiki daya suka ce mun yin tsayayin biya ni ko na kasa ma yin tsaya sai yayyan an kira radiya kunnuwa na ba su gane komai ido na baya kallon komai in kana so in yi maka komai ka zo man da fadar mai fadarwa. Assalamu ya mai ciki aini zati mai bawa bayi sabati mun gane zati ya zati cikin zatin ilahu garanti wallahi kece sufar da daha ce umma bi ama ce uwa da mahaifin taiwa. Salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa ba wani mai isa da isarwa sarku ce ta zo ga kowa alkur'ani yake yabawa ko kuka sake girmamawa mai ka kira mai kafurta mai baki da zuciya ta saita inda ka kira watanta ba amfanin ka kawo halta. Jabin da Allah yake so wacce da ta taho za ya taso ita ce ta je gumta an so har ka tabbatar ka fi so in ta faɗa Allah za ya yarda in ta kira ba ka shaida za ta yi komai babu ganda ba mai sanya hannu ya tsaida. Salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa Allah ya tajalliya binta Azzara ubayirinta Habisa daraja kawarta Ho Allah ya yi halitta in ka ji gafara sai ka motsa domin ka ji mai wanke tsatsa yau zan canke nemo matsa in ba san ki ba ma da kuwa. Ba inda mun je ko a duba domin ke ce ko a gaba mu ko muna bayan ki baba sirrin samuwa ce ke ce wanda ga ta sutura ce ke ce auta ya ce shi yasa zan ci ba tsayawa. Salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa ba wai dawa nake yi ba neman suna ba haka ba kin san mai na ta sa a gaba san ki da yayin ki duba na dina ki da zantukaki da kyan kai mun sun sani shauki na gode da kasantuwa ta cikin halin ki mai isarwa. Mun kyala kuwa
ba mai ba mu ba mai tsayawa ko ranar da za a yi sowa ku ne masu ikon tsayawa zaki yadda kin so batulu shalele gurin alkalilu babu ɗayan mu mai sa'alu dan ce sannadin kamalu salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa ga fatima can abun rabbana iko girman ki zan bayyana ki sanya ilahu galigina zancen gida ita ya yi sarwa in kin ce rabu shi ne ce shamaki a cikin ku babu gashe Allah ne ya faɗa ya ce tsokar manzo abin yabawa sai ya data kai Fatima ba Allah ne ba ba ƴaƴan rabbana ne ba annabiya ba ce ba ai girmanta ba za su san shi ba ita ce Allah yake cewa Fatima ta ce ta dumawa manzo na da hana gaisuwa a gare ta ta ƙara tunawa salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa mai bayarwa idan ta so Allah ke mata yarda ta so ƴaƴanta kawai idan ka so aljanna sai kai badawa na ji manzo da na cewa hannu a hali kuduwa Allah ka kula su karewa ka tsaya masu koyi na nawa basirin banta sirrikanki komai na rasulu na abunki kece shi ne da ganki sirrinki ba masu ganewa na manta watanki ban santa ba ban gane ma akwai watan ba domin bayanin ilahu rabba ke alki yake tausayawa salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa na gane mai Allah yake so shi yasa da na so yake so komai zana roƙa zai so domin na rike wacce so malam zo rike na binta kan gaji kare saga wadata za ka zamo kamar mai sarauta dole gare ka yi girmamawa Allah ne wanda ya yi ƙauna ya saka cikin jikina ya yarda da ni yanzu in nuna walittu ba kamar kyaiwa daɗin sallama za gane karfin hali barawo ya yune inda yake wake so na buɗa mata sun fi kowa iyawa salamu alaikum mulwara salamu alaikum mai sarwa ba su kira a ce ba zo ba su fada Allah bai tsaya ba ko sallah kake yi duba yin su kira ka ba a tsayawa mai ne zan fada ne ku gane wacce nake ta so yin fada ne kai malam ma'aiki ka gane shine umma ƙarshen kurewa zance da hujja malam dan matso karka yoja annabu ne ya ce umma biha to magana yake yi da kowa in ya gano ta tsabza ya mike zai je can gidanta take domin gaisuwa zai yanke dan girman ta karar tunawa